soyayya ya da sako mai ilimi tari yar makaranta. Kallon da kake wa soyayya iya da sako mai ilimi tari dan makaranta. Ki san ilimi tari jari Dan mu ga haske ya amfane mu cikin kari illa ta yanke a soyayya mai tasiri. dole mu dinke Mu haska kamar wasu taurari. ka zama tamkar in garma ka da sako ka ce dubu sai ceto ga dan makaranta. Ina zo da zama kofi Yar makaranta domin na san ba ka yarfe ni dan gata, ka sha da yawa kar kai laifi hankali ya kwanta. ka tausa da barmararin zafi. Kin yi aike na karaba kin ida sako, kin zama gatan soyayyar yan makaranta. Hayya! Sanki nake fama, Hayya! kin zama alfarma mai damarar girma. Kai na yi murna na samu dan na daɗe nima a gaida su gogarma Maza kwai mai hagu ga dama zoi sanni da alfarma mun zama hasken soyayya mun zama soya. kar mu sake karmi gori ga 'yan makaranta. Sanni da soyayya Sannu bani da jayayya hannu kamar kunya kalle na sannan yar fara'an nan ta biyo baya, sai mu yi nan kaya bare juyan baya kyakkyawa nuna adan kaya. Mun ga kurewar soyayya mun inda sako, ku yi mana fatan alkhairi